Karuna lokacin da Allah ya azurta shi da wannan dukiya, to sai fara taka mutane da walakanta mutane, kafirce ma Allah. Sai waɗansu jama'a daga cikin waɗanda ake tare sai suka zo suka sami Karuna suka mai nasiha. Na farko suka ce mishi, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da wannan abun da Allah ya baka. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema da wannan arziki da Allah ya ma, ka nemi gidan lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da rabonka na gidan duniya. Ma'ana duk abin da Allah ya halatta ma kai amfani da shi, amma dai yalla boy dukiyan nan a nemi lahira da ita. Wala tabgil fasada fil ardi wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Suka ce a kyautata wa bayin Allah kamar yadda Allah ya kyautata maka. Yadda Allah ya maka wannan walwala da dukiya, suka ce mishi a sa mutane a cikin walwala. Wa ahsin, ka kyautata, ka taimaki bayin Allah kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, karka nemi yin barna a bayan ƙasa, karka yi amfani da dukiyarka wajen barna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul farihin, ko inna Allah la yuhibbul mufsidin. Suka ce Allah bai son masu barna. Ƙarshe dai suka yi ta mishi jawabai. Ƙarshe sai ce musu, innama utituhu ala ilmin indi. Yace kuna ta wani lissafi, wabtagi fi ma ataka Allah, Allah ne ya bani. Sai innama utituhu ala ilmin indi. Yace kwarewa ta a harkar shige da fice na kuɗi, tattalin arziki, ilimi na game da harkar kasuwanci yasa na samu kuɗi na. Kuna ta cewa Allah ya ban yaban, ba tashi na yi ba. Ƙarshe dukiyar tare suka tafi, tare aka halakar da su. Duk abin da ya taso kame da shi zuwa ga Allah. Karka dinga alfahari da wani abu, karka dinga alfahari da wani abu da ka samu. Duk abin da ka samu, ko da wani yunkuri kai Allah ya taimake ka, to in ka zo bayyana ni'imar, ka mai da ita zuwa ga Allah. Wannan abin da kake gadara shine ya zama sababin ka samu din. Akwai dubbai irinka suna da wannan matsayin kan ba su samu abin da yake hannunka mu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Akwai dubbai sun karanta abin da ka karantan, amma ba su samu matsayi irin naka ba. Allah ya ce, wa idha masal insana durrun, idan cuta ta shafi ɗan adam da ana, Allah ya ce sai ya roƙe mu. Thumma idha kawwalnahu ni'matan minna, sannan idan muka canza mishi da ni'ima daga wajenmu, kada sai ce innama utituhu ala ilmin, an ban wannan ni'imar ce a bisa ilimi, ƙwarewa na da gogewa na yasa na samu wannan abin da yake hannuna. Bal hiya fitnatun, Allah ya ce a'a, jarrabawa ce, fitina ce. Wannan abun da ka gani a hannunka jarrabawa ne. Amin, amin. Wani kasan duk ni'imar da Allah ya mishi bayi iya gane jarrabawa ce. Ba mun karanta kisar annabi Suleiman ba? Lokacin da ya bashi dama a bayan ƙasa, sai ce jarrabawa ce Allah ya mu, zan yi godiya ko kuma zan butulce. Duk damar da ka samu. Na'am. Irin baiwar da Allah ya ma annabi Suleiman, sai ce wannan jarrabawa ce daga Ubangiji, ya gwada ni zan yi godiya ko zan yi butulci. Ya ce jarrabawa ce. Haka ne, wani za ka samu da ƙyar zai yi ta buga-buga, ya nemi aiki can ya nemi aiki can, wani lokaci sai ya dace, sai ya ɗauke shi lecturing a wata jami'a. Wannan ni'ima da Allah ya mishi sai ya fara amfani da ita yana bin 'ya'yan mutane.
Allah ni'ima ya mishi, hanyar abinci ya bashi. Wannan ni'iman ita shi kuma da ita ce zai zama makami na walakanta 'ya'yan jama'a ko tozarta 'ya'yan jama'a. Bai yi godiya ma Allah ba. Bai yi godiya ma Allah. Abin da ya kamata duk wadda Allah ya sako shi a ƙarƙashin ka to yayi kuka, yayi jimamin rabuwa da kai. Kar yayi farin ciki yau sun rabu da raƙai. Kar ka yadda. Duk wadda Allah ya sa su a ƙarƙashin ka, ka dinga saukar da fuka-fukai na jin kai gare su. Ba dabarar ka ta sa Allah ya ɗaga ka a kansu. To amma wani yana samun wannan damar to ta zama makami. Idan a ofis ne zai iya kiran wadda ya kusa haihuwarsa a ofis ya zazzage shi. Ya zazzage shi. Idan alhaji ne a kasuwa zai iya tara yaran gidansa gaba ɗaya ya ɗuɗɗura musu a sha. Suna ji wani sa cikin suna kai haƙuri alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Allahu akbar. Alhaji baka san yadda abin yake ba, amma inda nisan kwana da ka gane. Inda nisan kwana da ka gane. Mutane nawa suka riƙe manyan ma'aikatu, su ne wuƙa, su ne nama. Yau sun yi ritaya sun bar ma'aikatar, suna neman alfarma ma 'ya'yansu ko wasunsu a ma'aikatar wadda suke kan kujeran sun ƙi saurare su. Ya ga wadda yanzu yake ofishin da ya barin ma wadda ke kan kujeran yaƙi, shi ma wadda yake kai ɗin zai fita ko bai zai fita ba. Ka bi a hankali. Duk lokacin da Allah ya ma wata ni'ima, godiya ma Allah shine kyautatawa bayin Allah. Shi Allah yana daga cikin abin da za ka yi kima a gunsa, ya ga waɗannan bayinsan kana kimanta su, kana taimaka musu, kana girmama su, kana mutunta su. Matukar za ka walakanta mishi bayinsa, ba za ka zauna lafiya ba. Ba za ka zauna lafiya. Matukar za ka walakanta mishi bayinsa, ba za ka zauna lafiya ba. Wani daga cikin irin waɗannan manyan da Allah ya sanya shi mutumin kirki, babba ne sosai. Ko breakfast da yake yi a ofis, haka zai kira duk masinjojin da sauransu, kowa a zo a haɗu a yi breakfast. Wannan na noki ce ka sake ciki, ni mutum ne kai mutum. A yi breakfast, a ci abinci, kowa ya je kawon bakin aikinsa. Wata mai aikin gidansa wanke-wanke take a gidansa, sai aka mata rasuwa, mahaifinta ya rasu yana ƙauye, ya ɗauki motoci aka shiga ƙauyen can lungu an je musu ta'aziyya. A ƙauyen ana cewa tana aiki a gidan wane, a hakan ma ana ƙaryatawa ƙarya ne. Yau sai ga wanin a ƙauyensu ya zo ta'aziyya, sai ta fashe da kuka. Haka ake yi a gama lafiya, yallaɓo. Haka ake a gama lafiya. Kar ka ɗauki abun da zafi. Duniya ta yi maganin su Fir'auna ma. Duniya ta yi maganin su Fir'auna. Gagga sun wuce. Gagga masu imani da kafiran duka sun wuce. Ka duba mulki irin na Zulkarnain, ya wuce. Irin mulkin Annabi Dawud ya wuce. Irin mulkin Annabi Suleiman ya wuce. Irin mulkin Tubba ya wuce. To su Fir'auna da su Hamana da su Karuna ma sun wuce. Ka bi a hankali. Ka bi a hankali. Allah ya ce bal hiya fitnatun. Allah ya ce bari fitina ce, jarrabawa ce, walakinna aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce mafi yawan su ne ba su sani ba. Qad qala alladhina min qablihim. Allah ya ce ai waɗanda suka gabace su ma sun faɗi irin wannan maganan, ba irin su Karuna kenan ba. Fama agana anhum ma kanu yaksibun. Allah ya ce bai amfane su da komai ba abinda suka kasance suna aikatawa, suna tarawa dukiyar gaba ɗaya. Allah ya ce lokacin da muka zo kama su bata amfane su ba.
fa asabahum sayyi'atu ma kasabu Allah ce sai sakamakon munanan ayyukansu Allah ce sai ya same su wallazina zalamu min haula waɗanda suka yi zalunci daga cikin suma waɗannan kafiran makka ko na al'ummarka sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu suma sakamakon munanan ayyukansu zai sauka a kansu zai shafe su wa ma hum bimu'jizin Allah ce su ba masu iya gagaran Allah bane akwai da zai gagari Allah ne babu Allah ya samu dace jama'a sai mu kwana anan sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.